Malam Shafi'u, salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Shafi'u. To amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barka da lokaci. Lokaci alhamdulillah. To Malam Shafi'u, gashi shekarun ka ya dan jaya. Ya wuce jayawa sun tafi. To Malam Shafi'u, ga kuma yanayin da muka samu kanmu a ciki. Gashi Muhammadu Buhari yana cewa zai zarce. To ku a mazaunin ku da kuka samu shekaru da yawa, akalla zaka iya kai shekara 80. Ku da kuka ga jiya kuka ga yau. To me kuka hango kan alherin komawan Buhari? Ko ku akwai rashin amfani ko ku akwai alheri cikin komawan shi? Mu dai yanzu banda muna ganin kamar da mun aje wani abu a lahira, tafiya lahira shine fi sauki. Subhanallah. A yanzu dai halin da kake yanzu, a ce na dan tanaji wani abu. Ina da shi, ina tabbata ina shi a lahira. To wannan zaman ya ishi. Subhanallah. To amma dan zulumin da nake yan tsiyoyi da muka yi ba mu sani ba ko an yafe, amma da wannan kusan da lafiya duk kusan zaman ɗaya ne. Subhanallah. To yanzu gashi Atiku yana da kyauta. An ce shi yana kamar lailatul qadar ne. Yana rabar da arzikinsa gwargwadon hali ga talakawa. Wanda talaka na sare da cewa inda zai samu mulkin ƙasar nan to kila dan samu wani sauki. Me kuke hango abin akan yanda alherin Atiku ya bayyana a duniya da abin da yake wanzarwa a cikin rayuwarsa na duniya? To Allah shi alheri da mu ambatacce ne a wurin Allah tun azalla ya zalu. Haka. Wato mai taimakon ka je dai bai ganin halaka. Haka ne. Ko kuma duk halin da kake cikin duniya ka ballo da alheri har gurin Allah kana da kwanji ne. Gaskiya ne. Kuma ba wanda ce ba zai ma addu'a ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah. To shi dai yanzu dai Buhari jama'a na kallon dai ya tsaya shekara 4 nan kada ya ci gaba. To ku a mazaunin ku da dattijai kuna ganin tsayawan shine yafi? A'a, mu a matsayin mu yanzu Alhaji in mun samu yadda muke so. Wato yau wace rana? Yau muna Monday. To daga yau a sauka. Daga yau. Daga yau kuma kada kar koma. Kare kai ci gaba da mulki. Ha abada. Kan ma kan. Mu samu dan saki. A dan samu saki. Wa'anda Alhaji ko ibada ce dungulawa kawai muke amma ba mu san da take zuwa ba. Subhanallah. Wato yanzu da zama da zai Buhari zai ji shawarar mutane da yau man da kai ƙara ci gaba. Wala ayo sai ya sau. Kuma a shafe sunan shi. A shafe sunan shi a doron duniya. To gashi kuma kasan ku da kai baka tsine ne. Kasan to Alhaji ita ai wanda ke son ka lalace ko daki da ya kai shi mai amfanin ku da shi. Mutum ne an haife ku tagwaye ku ka faɗo amma shi na son ka lalace to mai amfanin shi. Ai bai da amfani Alhaji. Ba ma ƙasa ɗaya ba ɗaki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya mai san karala ce mai amfanin ganin shi. To mu ga kamar jihar ku ɗaya kamar kun fi mu sanin shi ana cewa mutum ne mai gaskiya yana da riƙon amana kuma yana son talaka sai kuma mu muka ga kuma abin bai kamar tabbata a bakunan ku yadda kuke ta maganganu ba. To Alhaji mu tun ada Buhari wancan mulkin da mu da iyayenmu muka yi ta gini a cikin gida. Muna ɗauko taki muna rufewa ba da ma kai gonarka. Ginin ke mu da iyayen mu da kwanduna da komi wato bakin duk share gidanka maimakon ka kai gona ka karu wallahi gini muka yi cikin gida ana ta zuba takin. Subhanallah. To yanzu taki yanzu gashi yanzu Alhaji taki in ma baka da arziki na gidan ma wallahi ya fi karfin ka. To mu saboda tsananin mugunta ba filla ce sai bai yadda ku fito da kyau sai gala ku gina ku rufe ya halakar ba wata magana to takin da muka gina shekara kaza yau zai fito Alhaji ya zama kasa ya zama mugunta ta tabbata Alhaji Alhaji bai lace Allah ya kyauta. Amin. To Allah ya rufa asiri. To sai an ga cewa kaman a cikin muhila ne akwai masu imani. Sai dai a ce kila tabi'a ko? Ai baka sani ba. Tunda tushen kasan nan da adalcin ta ai daga Shehu bin Fodiyo ne ko bai illace ne. Daga nan ne. To abin da sa Allah ya shi imani kuma wato duk halitta da kasan da a duniya a cikin ta akwai masu imani. Akwai gaskiya ne. Yawa. Gaskiya ne. Shine kawai ba ita an bakan damiya mai kan zama mutum gaba daya wannan kuma bai kyauta ba. Duk tsananin kabila sai ka zama wani akwai adalci. Akwai adali a ciki. Yanzu duk abin da ake wani villacin bai kauna ko kadan sai dai shiru. Shi dai a hasashen da ake yi ana ganin kaman keta dai kaman bahilla ce yana da keta kuma bakatsine yana da mugunta. To shi kama ana ganin ya tara biyu kenan. Ya ta kai ai Alhaji wanda ko da shi bahilla ce ko da dan ya goke kai ne.